Ai gaba ɗaya ba labari ga. Salamu alaikum. Sun abin da. Salamu alaikum. Ya kwariya. Da Allah ina tambaya. Allah ya sa mun sani. Ya kwa. Da Allah ina ne gidan karuwai. Ai! Mun fulani me zaka a gidan karuwai? Mu ma mun zo ne. Kun zo me? Jina. Salamu alaikum. Hajjaju. Ina yini? Lafiya lau. Da Allah tambaya nake. Allah sana sani. Da Allah ki karuwa she? Ai! Iro ne ya shemi ina zo cikin birni zan ga irin ku. Allah kin yi zamu da yadda mun yadda kika sanke. Amma a kasuwa nake. Da kuɗi ne? Na gona kuɗin samu wasu. Shi ne anan din? Shine na. Allah. Idan ma ke ba shi bane da Allah ki kai ni gurin wata wadda kika san shewar ni ina so na har sai